Masu kallonmu barkanku da warhaka. Barkanku da kasancewa da ni Ibrahim Abubakar Mu'azzam dan Fulani wanda ake kira da M Planis wanda ke kawo muku shirin Sare Fulbe a Zamani TV. Zamani TV ita ce ta dauki nauyin program din Sare Fulbe kuma ita ce ɗaya tilo tal da take haska program dinmu wato na fulatanci coming noddata Sare Fulbe. On andi famin gammajun Zamani TV enje mu fu sai to mi we min fami zamani gammajun gonda e Zamani TV gammanan ki beldum modon nan ki beldum bi kom modon e min e an e onton ko moy jodo honduko TV mako gammay ya bonana bondara ko min gadata e be min gaddi be jodi e der hiro meden dun Sare Fulbe kafun nan bari mu je mu dawo. Kamar da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka samu wani bako wanda shi ma ya tattaki ya zo shi cikin program din nan domin shi ma ya faɗi albarkacin bakin shi sannan kuma ya faɗi abin da ya sani sa'an nan bayan nan ya mana platanci wai ofullona ko bona ofullo wato na ko dumoye dun Adamu Ali Abdullahi. Adamu Ali Abdullahi barka ma da yawarki da hiro mai din dan Sare Fulbe. Barka ma da amma. Malam Adamu Ali Abdullahi inda ma hartati an Adamu an Ali an Abdullahi. To shikenan jama'a rewonbe inda rube Sare Fulbe be don gidi be nana wai kowite inda ma bi'a be inda ma da e hore ma da. Min inda am Adam Ali Abdullahi. In kiya am Mr. Dalton. Nan dunyata Mr. Dalton am Malam Mu'azzam am Planis ha aka din ai mi hanni Mr. Dalton kam na dun fulful de ko bo dun fulful de ana am fulful de to wani yare ne Mr. Dalton ni yaren turanci kace kai din dai ba ture ne mutumin na ah nan fullo a fullo bi fullo bi fullo am Adam na'am kun yi mai jamu ma diga tweji tuda min daga Katsina gonni bi Katsina bi Katsina ne e der kauye ne Katsina ko bo e der Katsina kwaras gonda a der kauye majun amma daura abi daura ha ce kuna ashe kuna tare da Buhari gaskiya to shikenan am Malam Adam kun jin mi joni Bolden e mada wai shin e der Katsina kam wodi fulbena ko bo a dun shimshim fulbe Katsina kai fulbe kai ai dar Katsina don wallahi Katsina ful ai fulbe kuli ka wan do e Katsina don yi jonnom joni to enjay wato awai biya yam to ni hendi Katsina to ni hendi Katsina bano joyin biya fulbe ko shi didi yi kai ko tace ma ko tace ma ware kuwa to shikenan tunda dai min ni onnani no wi mi anda min na mi bi Katsina mimi bi leddi Gombe on andi to on wi Gombe ni Gombe na man leddi Fulbe amma hanko ma joni o wi ni wai Katsina to dun hendi Katsina joni ni be koshi kashi tati to Allah rako yan sa minon nane ma non famin kidi gam ma enja hada fata ai ai fullo bo fullo sai fullo banda bo to Allah je biyar rake fulful da na bai do tandar to pandar duniya rundu sai na nan ne dun walwa fulful te minon jonnon min kidi Malam Adam ga ka a cikin flatancin da muke yi da jama'a wato a cikin program din mu na Sare Fulbe kai ma ka zo domin ka fadi wani abu daga cikin plani Malam Adam tayi sake ta ndari ai ai bono joni fulbe wobbe dali fulfulde to ko wadi ben gida fulfulde ko wobbe yawa ben gadata to ko wadi to wadda ai a andi mutane in kashi kashi godda ai ai mukan muhalla girman kai godda kuma ai more than girman kai musamman ma yanzu ta anata wuri ta dillo daga karkar anata birni sai ta guyi akan wata to Hollywood fulfulde godda ne sai wannan kaman abin shemtu din hannan nan mu yi ata
Okay, wato sai ya ha baya za a yi na fito daga kauye sannan kuma in zo ne sai in yi platanci a cikin birni. Gwadonon nan ta sai ya yi hunde na bano shantudun wato a walwa. Walwa fulfu, walwa fulfu. Ai daga kauyen gwanda da kaduma nan. Duk hanjin wadda ta nan. Hanjin wadda ta hanga ne dauke nan. To amma ba wadon ai ai wodi fulbe yandar gari. Wato yandar gelle. To fullo gondo der gelle sai ngiya inna e baba komai o fullo. Amma hanku wawa fulfulde. To no wadi hanjin bo gaskiya din don mun saka kin iyaye dan yau ɗin ba kenan ta wuta a rari sai ngi a wai sai ngi a wai laki hangin gilfin gil ma ma mu gilfin gil ba mu gil ma gilfin gil amma ta akemi mu ko kuma ta alola ni mai fulful da sai na mananta boto umma ke sai wai ma ai of eh sai mu ya hankon ful mu fullo kuma na ku mananta ko waren yar ma mana ma anda wallahi to joni daro min don don na wai gamma jumbo min me andi hunde den non de wai komai to ndari wai sai ngi ai dum wi'a wai neddo wai fullo fullo amma bo tabi mo da e fulful da sai o wi'a wai ni fa ban ji me kake cewa ba ni dai kawai iya yana fulani ne amma ba na ji to wannan sakaci ne na iyaye abinda mala adam ya fada to mala adam no wadin garda der Kano min asali mbappa an war der ndi gari Kano kenan saboda do mu atta sana'a do mu atta komai mako amma diga ton sai in biya hembi da har gara feller mako garta kawai eh min bappa an hanko hoshe na min wadi hore an ya wai daga ton ni dilla mi ta Kano a hanko yayi hoshe wa a kadin a dursana na ito a gaskiya ton ni lokacin da mi ton kawai gaskiya mi dura amma yanzu gaskiya mi durata to dikin mu ne ko bu a to ne wadi saboda ne di ton katsina to joni kenan an tunda awiya dali na yeto awari do yedo an kan na adurai kenan nin gaskiya do na mi durai na adurai to honga ta kadi tunda na adurai amma ba ko don har je hin potence da abunda nake nufi kafin na ci gaba da magana ta wanda muke tare da shi bari mu je hutun takaitaccen lokaci domin fa na dan fara jin ina dan jin in dan sha nono kun san ba bulace ni fa e mo yayi futo yi wala ku ondar da sai kwasam goddan yeso mako gamma jun gonde e zamani tv gamma nan kibel dum modon nan kibel dum bi kom modon and der hero meden don sare fulbe to on godi ko shi wona wi shiru dum min don de na barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muke hira tare da ni da Adam a cikin shirin da muke mai suna Sare Fulbe wanda Zamani TV ta dauki nauyin kawo muku muna kira ga Fulani manya ko yara da wannan program din da muke yi mai suna Sare Fulbe mu samu masu daukan nauyin shi musamman manyan Fulani da suke cikin garin Kano da ma sauran garuruwan Africa gaba ɗaya inda ake kallon wannan tasha mai suna Zamani TV domin wannan program din yana gayyato shahararrun Fulani da manyan mutane domin a fayyace musu menene platanci sannan kuma platanci daga ina yake wai su wane ne asalin Fulani ne maka duk dai a cikin wannan shiri namu mai suna Sare Fulbe muke gabatar da wannan dan haka muna kiran ga masu daukan nauyin wannan program din wuri abu da yake domin ku dauka mana nauyin program din mu mai suna Sare Fulbe wato wannan na kombi ai mi andi to mi wi hunde e Hausa da ma ta fullo ma andi ma kombi ai mi na ma heto mi wi halago gamma dun to na fullo ko bo wodi Hausa jo giddo hosha no wi dun to mi dende no useni to Allah roki on sa Allah roki en sa minon bo min gade iya bakin gorgodo kokari amin domin min kolla fulbe garan jodo der gari kosha bacci mabbe yara jangirde bo dala hoshuki bacci ya en bicadi gamma wai jangirde arabi ko bo jangirde goddun gaskiya hunde ne nane dun don hosha amma joni bo na dun hotara ko na non gaskiya non to hanjun hengi a joni ko shi bacci dun wardi dun joini be da joni kenye dun wadan diyam mi wari misal to wallahi na ga maka idan ka ga almajirin nan ni Fulani ne ruwa ya dake su kowa ya tire riga
amma abun kowa ta kansa yake joni na banu nane nane ta hoshi bingel a waddingel jangirde wallahi der bada e mo woni ma e don dum biyoto ko dume don dum wadanta ngel ko dume to amma gamajin joni na banane mala adam en don bolwa hala en nasi hala ngoka ko jimmi joni mi jamuma de garda der Kano ko gal dume gatta ni yendo makaranta ba dai makaranta makaranta irin gane makaranta boko ba dai to jangirde boko gatta e der gelle Kano don boko gatta ko a e der gelle to gatta boko dum der Kano der Kano gatta jangirde boko to amma joni a wi'a dali durki wala kundurata adurata bai andurata bali adurata na ibo a wi'a fullo bo dum wat dum wada bongi a fullo bi fullo bo durta ko dum e to gaskiya indi mi dura okay joni wodi kondurta ke eh do ba der Kano to bawo jangirde dum gatta wodi kugal gongal ngal gatta na ko bo wala eh mi wadan okay a wada kasuwanci goddun ke mi sore shinkafari to din nayi ko sai min ga mi shon kwano kwano amma la adam en don bulwa don wiya yam ta ummake en der jangirde bawo a jangi a wari bo wodi ko gatta en der gelle don a don sore shinkafa to an na remata ndi ko bo no eh min ma e mi rema kuma e mi ha mi sodo e der gelle don na sodo da ko bo e leddi gondi jaata sodo a ngara der gelle mi sodo der leddi am ma kuma e mi ha woni an der mi ha mi sodo e der Kano on kenan gatta dum fadmaju eh der Kano wa to joni an ka ai wala ko dum wiyata tunda joni tandari wala ko bi ai mi da go'o a don janga didi a don wada kasuwanci ma da kenan joni ta himmi jangirde ma da jodo to der gelle de na ko ba a hotai katsina ma da a don giwo tun bi a joni am kan dai ko a himmi ne jangirde ma dalta gelle de gaskiya to joni ko nan nunga da ta yimbe ben tamben a wi'e be an kan a hebi fellere a warti a jodo to wala ho gatta na sai ni kawai tunda ai mini jangirde ma da kawai gara ka soriki hunde ma da ko ba yayi hoshuwa ne ma da garta da der gelle de don gori tun ma to shikenan onani oyi wai hawo kan non tan o jodo to der gelle de o hodata to kadi nay gonde din ton din a hoshuwa en gartira ma din e bali din ko bo a dale de ton dun duradi na fami hodata gaba daya gonde ne mi hodata ton mi jodo a hodata ton do mi yayi ni ziyara sati de sati vitu mi yayi sai mi to garta do kawai mi wala do halawati kawai halawati joni kanni an kan to tayi felle ronde to dumi ma bito ya yata bi ka tsina ya eh kawai bi kan ah ni yayi bi ka tsina man tunda ton din rimiya ko hatta ha kadin tunda to non ni biata ni dai na san dai tunda har ya dawo garin nan zai zauna yana makaranta sannan kuma yana kasuwanci kuma kasuwancin sa na ja ana ai ina ga eh manta da su kawai kiwon ma ba lalle ai ba gaskiya di yanda gaskiya ne durata to onani ko o wi joni o durata amma ko wadi o warti der gelle den to o warta yi der gelle den ko boto o warayi o jangai no watta ro heba hunde de o wara e mo janga bo e mo da kasuwanci mako gammajin min noddata ta don der kauye ma igangarta ta warti a jodake e der gelle de wala ko a watta ta ummake sai ko ta ton tayi andari be a warti wai sai na wai baba yana ben biya wai bibbe mabbe wai jangata gam dume amma gam majun no wadi funi mi andi ta fullo bo mi fullo bo en don gondi en don bolwa ala fulbe bo a don tokko hero meden no sare fulbe ananai ko mi biata e der hero meden gam majun joni ma har nje hen foten sedda ngarte barkamu da dawowa a cikin shirin da muke yi mai suna Sara Fulbe wanda Zamani TV suka dauki nauyin kawo muku a kowane mako. Ku kasance da Zamani TV ku fulani saboda Zamani TV nan takuci. Idan ba Zamani TV ba suwa suka dauki nauyin kawo muku wannan abu. Fulatancin nan naku ne, namu ne, na jama'an gari ne. Kuma kowa na son ya ga ya iya fulatancin nan. Gammaju na anjin bi mi ta don jodi wanda ko tibi mada igga wala tashar din da harta he Zamani TV. Gamma Zamani TV anjin wi te dun mada. En gondu den e Adam Ali Abdullahi. Mo min bolda ta e dau wai kofe i
ener hunde fulbe on dana no wodi fullo goddo gondo adamawo mo don wiya woy ko fe'i taaje mu yon ko fe'i e mu hore ma hande dum esoyi to koso atatona yimbe fulbe to gamajun en don bolwa hala maada joni en kotu do hala fulbe wombe der kawye be ba be ngida be ngara der gelle be joodo gamma be ekkito joodaki der gelle na ko bo be ngada na bacci mabbe dum ena mi anda no wadi joni kombe wa tambi a fulbe wombe der kawye be ngarta tunda amma a wi joni e der kawye gonda bo ngartuda e der gari de ngartuda der gari ndi bo a jooda kyara a ekkitake a don wada sana'a maada bo a don wada jangirde maada ayi a wadi riba biyu gaskiya to joni komba wata biya fulbe wonbe der kawaito misali yanda ayi tawori kaya na toy birni ko banda a jangai ta a jangi to Allah jabi yaddaki ko a haya ko a heba kugal gwamnati to fa a hebi goddin hanya din tokkata bada rayuwa ma da daidai na ko a wannan ta goddo goddo wannan ta ma misali yanda to har ni mi jangi nanu dum watta mi ha mi goddo na ku bada mi goddo ko wala na tana der dum wando ko wadana yamcin am mutunci ko goddun ko goddun din fu ya daki and amma a jodaki a jangiya andi right mada kare kwa nan yumti to amma bo to himin sai mi abanu to be koshi banu to be jodaki e der ladde ton ton jodaki der ladde na baiwai goddun amma ni ta jodaki tunda a wodi sukajo ko bo a wodi berajo maudo ta igga a hoshi dun a waddi dun jangirde jodaki ai mi hanne baburi gaskiya dun huli to joni anu a wawai bi amin jangirde dun dun gadda gadda wodi ko dun nafuma goddun ko bo wodi har joni a don nafa saboda ai a jangi gaskiya to joni ko ba wata bi amin e do jangirde ma da dun gadata to indimin ni alhamdulillah den don gendirin ne ba ni don der Kano musamman ma jangirde boko yanda ko goddo wari mananta Hausa to ni har ni imana na Turanci to ta Allah wadi jabbake on gade turanci ma mun bade turanci mi hokka muku wadi min ma mi hokka muku gini to kun ga in kuka duba maganan da yake fada fa haka ne ba abu ne yanzu ka zauna baka iya wani yare ba face flatanci kuma ka zauna a cikin kauye kuma a matsayin ka na ba flatani wanda ake tunani duk wani yare da ka san ka iya ko kuma zaka iya shi to idan ka zo kowane yare ne bai zai taba baka wahala ba amma kuma sai ya kasance ka je ka zauna a kauye to ya za'i ka iya wannan yaren ya za'i ka san kana da baiwayin iya wannan yaren maganan da yake fada yana karatu yanzu ya zo shi cikin gari yayi karatun boko yayi karatun arabi yana kasuwanci idan wani ya zo shi da wani yare magana mu dauka kaman turanci shine yaren da ake yin sa duk duniya gaskiya ne su sai ma to gammajun sai nodda jama'ar gamma hambe ma be ngarta der gelle gamma be janga yanda min kun biya ni be inshawara inshawara saboda misali yanda ta anato der birni a jangi ko banza da mi yi maka ko banza na gare na gare din to ma da wai ma wai goddun goddun hala din banza ko din me din me na gare da hukuma saboda ya da kinane ma a jangi eh hunde ne don wala kon de hollata wala andi right dun hore ma han kuma kaman ma andi nan yin tim kuma ko darta ko goddo huwai to amma fulla awai na ko hulata ga ma ko goddo huwadi wala bahaushi ko ko bature ko balarbe to ne har ni ma waye ma to amma awai tunda nane ma to amma ya da ki mata ta dari ma jama'are ta yi fullo mi hammi ta yi to fullo ekkitake bolle ni to mi hammi ko jodi do der bolle den modum den e der bolle den wawa wal hollata mu goddum gare ko misali kawo min yanda Hausa to ngi hammi fi mi wada Hausa to ngi hammi fi mi wada Hausa to gandu me gamma wari der gelle gare ko da mi wara saboda wallahi lokacin da garmi der Kano ku Allah mi wawa Hausa wore mi lilma Allah mi anda amma da ka zo ka da mun baka iya ba ko zo ma baka sani ko zo amma da ka zo ka zauna a cikin Hausawa kana fulatancin naka sannan kuma ka koyi Hausa na koyi Hausa sannan kuma ake maka lakabi da inkiya me ma inkiyar naka Mr. Dalton dan don inda inda makaranta gaskiya to no dike guda inda inda don Mr. Dalton Mr. Dalton gaskiya min dan makaranta to ni har ne mun makaranta darasi din gini in chemistry ni huli wago chemistry fe da kowane irin darasi min do tangiya ta
to ni chemistry ni to komai halawati wala kudu wiya ta Allah yadda ke amma wannan fa kai na fa gaba dai fa to shikenan mala adam ali abdullahi sai ndarayin bimbiya be ko na bimbiya binde mada bo sai nyande goto Allah ya riya yanki en bedde nodduma gamma tunda a wawi chemistry ngara bimbiya be ko wite alfanu jengirde minni inde am adam ali abdullahi Mr. Dalton in duk shawar kun ga kai yan uwa am fulani un hanju kun gida fu goddo yi wawai to wallahi Allah amma a wawai to har ni a wadi hore ma saboda haka shawara din ga kai to ni har ni a wali hali Allah hukki ma hali to ho shi bingel ma daga ton ko an awarta der birni to ho shi bingel ma bitingel der gari to gel jangi to Allah ji yadda ki dun haɓa kudin wata misali yanzu do ta yayi ton duman do to ni har ni lakiyal jangi da tunda ayi jangir da ma musamman ma boko in kashi kashi ayi ayi goddo jangi kiwon lafiya din ma in kashi kashi ayi ayi goddo bangaren dabbobi ko bangaren duman do yanzu misali to har ni dingel ma jangi bangaren duman do dabbobi dabbobi bano bali ma da ko dama to jangi ko na ima da ma ta yayi to di njanda ma otufaidi kwarai kwa to dingen waki to hanku to har ni wai to yi mu andi ko hebi to to Allah zai yi da ke mu haɓa magani din mu hokata so jama'are wadannan hero mai din 13 mean Adam Ali Abdullahi and the hero mai din dun sare fulbe dun zamani TV waddanta en to wakkati yalti mean Ibrahim Abubakar Muazzam dingel fulbe di leddi Gombe modun noddata en planis ni don wi'a on to on godi ko bi oton ko bo to on godi iri goddun ko bawaton ko bo to on godi on gidi on koshe nauyi program dum gamma fa har joni wala ko su do nauyi program dum gammajun on giyai namba am ko bo Facebook ko Instagram ko bo ko lutti on giyai dum dilla e dow lai TV modon sai noddamin do komin shawari ko bo amma ta yidi dum walwa e mada ko bo nodda min gamma halan gokka gammajun jama'are mi don wi'a on sai fofti modon.